Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya aiki wani musulmi na yau ma wuce wani fa'ida da hanyoyi mafi sauƙi ga lafiyoyinmu kuma daga jikunan wannan yau mun yi nazari ne akan wasu abubuwa da yawa ake samun matsala ko kuma ake samu ga jikin dukkan ɗan adam maza da mata, amma dai ya fi ƙarfi ga fannin cikin mata. Saboda za ki ga wata mace tana cikin ƙoshin lafiya da komai, amma ki ga jikin tana lalacewa, tana bushewa, ko kuma sace mai doron tsotsa tana da shayarwa da sauransu. Makamantan dai cututtuka da dama da sauki haka. To ku kwanta da hankalin ku, Allah ya kawo waraka har cikin gida. Lokacin ta wani fa'ida muka bayar za ta yi kyan jiki kuma ba ta rame ba. Saboda akwai wasu mutanen da zara ko sun fara yin azumi ko kuma suna cikin wani makashin yawan ayyuka, to yin jikin sai lalace, suna bushewa. To wannan za mu ba da shi ne kuma tare da sinadarin gyaran nono ga mata. Don ne bana fatar insha Allah da a samu galaba kuma da yi nasara. Kadan mace take bin wani can na ko take da mu, to za ta samu waraka da Allah. Na farko dai duk mutum da yake son ya samu yana jikin sai na goshi, yana refreshing, shi dai kullum a cikin bulbul babu rahama ta tare da shi. To ga abin zai dauka, ya samu alkama, ya wanke ta, ya wanke ta, ya shanya ta. Bayan ya shanya ta sai ya same ta, tabbatar da ta tsami ta bushe, sai ya ja niƙa ta a yi garinta. Da zarar an yi garinta ya sai kaɗan ɗin madara, fake milk, ko irin mutum ta da madara daban dai, amma ya fi son ka samu fake milk ko ka samu da shanu. Don ka same ta ya ka ajiye ta ɗakinka, da zarar ta garin Allah ya waye sai ka samu wannan garar alkama ɗin, amma ka tabbatar an soya shi sama ko kuma ce habda, shi ya bar soyayye kuma shi ya bar ɗanye, ya ɗaka da ke da haka sama kenan ma'ana da Hausance. Sai ka sami kamar misalin cokali 5 sai ka zuba shi, ka samu fik mun da ka jiyo mabida, sai ka gauraya ka sha da safe, ka sha da dare. To inda jin kyan jiki ne da cika ga mutum da take samu ka ganin ta ya lalace ko waya, za ka samu motsi, sun wani wargaje, sun fita hayyacinsu ko mutum ta hayyacinsu gaba daya. In tana sha nonon zai ciko, jikinta zai ciko ta da bulbul kamar matan manyan mutane. Sannan kuma mutum take buƙatar son gyaran nononta, sai ta samu hulba. In ta samu hulba sai ta samu misalin kamar cokali 2, sai ta gauraya shi. In ta gauraya ta da nan garin alkama ɗin, sai ta zuba cikin wannan garin alkama ɗin cokali 5, sai ta samu nan hulba cokali 2 ta da haiti da lutunin shi. Ta zuba fik milk sai tana sha, ta sha da safe, ta sha da yamma, ta sha da safe, ta sha da yamma. Ta ke zuwa sati 2 ko 3 za ta ga abin da Allah zai yi. Bayan da ta yi haka sai ta samu gari, ta samu ruwan ɗumi, ta zuba shi haka, ta fasa shi, ya rage ɗumi, ta fasa shi, sai ta samu tana irin dama nonon nata na wanda ya mutu ta dama shi, ko kuma ce mata ta gasa shi. Da Hausa ce da kwaɓe zai fahimci abin da ake nufi. Shi ya yi wannan santana masa haka. Bayan ta yi hakan ta gama, sai ta samu man hulba ɗin. Ta samu man hulba ɗin sai ta shafe gaba ɗaya kan nonon nata gaba ɗaya. Ta shafe shi shahu, sai ta samu brezil sannan kama ta nishin jikinta, sai ta sa, sai ta ci da rayuwarta normal baki ɗaya. Insha Allah za ta biya wani labari akan wannan matsala. Ta dawo amarya gangariya daren dandan. Mai gida ma in ya ganki ba ki gane ki ba, sai misali ma kin yi tafiya dai ko zuwa gida haka, ko kuma kin je wani gun da ke an samu sati 2 kina wani tattalin kan naki, to kuma ga ganye ma zai ma gane ki ba. Sai bai dace cikakke full pam daren shi ne wannan. Sannan kuma za ki fresh, yana jare jiki duka. A ɗauki zuwa wani na wata ɗaya, ki ga yadda abin da Allah zai yi ikonsa. Za mu ba ku kashi na biyu
kudan ma dare ya fare yau ma cikin bidiyo na kashi na biyu insha Allah zan ba ku fa'ida makamancin wannan. Sannan mutane ga masu yin tambaya ba yawan gida ba za su yi mana comment section a kasan comment ɗin na musu reply Allah ya da. Sannan kuma mata da mutumin da shi yanzu ne ba zai ta cin nan ko kuma cikin nan da ya mana subscribe wurin da kararrawa domin muna ɗora sabon bidiyo da isa suke shi irin like yakin ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci kokari da ba da fa'idodin taimakon al'umma ta wannan sabobi da dama. Sannan mata da mutane abin sadaka ya shi a sauran yan wani musulmi sannan ya wanda bara masa tati shine abin sadaka. Ci gaba da ba da bidiyo wani tantamu ko na ci gaba da ba fa'idodi masu amfani don mutumin da ke da buƙatar sama da hadin zai yi mana text message ko kuma ya kira mu kai tsaye don mai magana. Amma in dai tambaya kake da shi akan wani abu akan bidiyon da muka yi ka yi shi a kasan comment sai shi na magana bidiyo ba ka ga mutane su bidiyo sun yawa. Sannan ku da faɗa wa bidiyo da takarda ka rubuta shi sai bidiyon da muka yi mun wuce shi kenan ba mu so mu dawo sai biya mu muke dauko a cikin littattafan manyan malamai na addini muke ba da su da sauransu wasan da muke bincike a fannin zamaniya da sauran fa'idodi makamantan wannan. To da an namu dakata da ba mu san bidiyon da muke yi ana Allah masa da sai namu da fatili ma kati salamu alaikum mustaqim wala alihi qadri mujtari azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka. Dai kenan.